Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne, san ki min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane, rufa ni ki saya ni duniyar so, duniyar so. Duniyar so. Wannan fa, wai suna yake? Ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne, san ki kuma na gan shi a haka? Amta shaka. Komai kike yi kina sane, rufani ki saya ni. Sannu fa. Sannu. A'a, ya da kuma kawata? Ta samu. To, yau ma nan ba ɗaya ne? Haka damu. A hankali a hankali za a cikin rabuwa. Shi kenan ba. Babu ruwan shi, ko? Mana. To banda abinki kawata. Idan har ban masa haka ba, ta yaya zan gane iya sona? Mai ba ta haka zaki masa ba. Wata kenan. Sai idan har bai min hakan ba, to na tabbatar baya sona. Amma idan har ya jure jarabawa da nake masa, to na tabbata ba zai iya rabuwa da ni ba. Kuma a hakan na fara ganin alamun nasara. Shine sai kin sa shi lockdown? Kinga, dan Allah sauran magana mu je ciki. Na gaji tsayawa wallahi yanzu.